Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. And barkanku da zuwa ga wannan video. A wannan video za mu yi bayani akan yadda mutum ya kamata ya yi weekly assignment din shi, weekly reflection challenge din shi. Kuma kamar yadda kuka gani dai sun ce duk wanda ya ci za su ba shi 10 gig. Haka suka ce a nan bangaren. So abin yana da muhimmanci sosai mu karanta bayanin. Shine mataki na farko. Kamar yadda suka ce a nan, select a challenge or problem you have encountered within your learning track. Kawai wannan shine abu na farko da za ka fara yi. So zan nuna muku sample ku gani misalin nawa inda nawa yake. Yin problem, challenge da na samu kuma yadda na samu mataki akan ita kanta wannan challenge. Za mu fara zuwa daidai kan weekly challenge mu shine abu na farko za mu fara yi. Idan muka je zan nuna muku yadda ni na yi nawa kenan. So kun ga ni ga problem inda nace na samu nawa. Na rubuta problem ina wannan shine na problem. An gane? Yawwa. To haka kuma ku yi naku. Zai zama a matsayin rubutu a slide ne ko kuma kowane irin abu mutum yana so ya amfani da shi. Sai suka ce me? Write a detailed LinkedIn or Medium article that explains how you approach or solve that challenge. Now, a nan kuma muna buƙatar Google Play Store. Muna buƙatar Google Play Store sosai a nan bangaren. To bayanin da muke karanta dama, write a detailed LinkedIn or Medium article that explains how you approach or solve that challenge. So farko abin da mutum zai yi, za ku je Google Play Store kamar yadda kuka ga na buɗe shi a nan. Idan mutum ya je Google Play Store sai ya duba Medium. Wannan shine application da mutum zai download. Ni na riga na yi downloading nawa, yanzu kawai open zan danna. An gane? Yawwa. Shi kuma LinkedIn gaskiya ba a iya rubuta article a wannan application din shi. Dalilin haka dole sai mutum ya je internet. Ya buɗe Chrome browser ko wani duk browser da yake da shi wanda ya tabbata zai buɗe mai LinkedIn lafiya lau. Idan mutum ya je, ya jira abin ya buɗe. A nan zan nuna muku yadda za ku rubuta article ne. Zan fara amfani da LinkedIn kafin mu je kan Medium. In Allah ya yarda. Wannan matakin da muke kai yanzu, mataki ne na rubuta article, an gane? Mun riga mun generating idea, mun ka riga ka san me idea ɗinka, ka riga ka faɗi matsalar, ka riga ka ga matsalar taka, ka faɗi hanyar da za ka yi maganin matsalar. Yanzu kawai abin da ya rage ma, to ka rubuta article. Me article? Wani abu ne da wani zai karanta ya gane cewa kai ga dabarar da ka ɗauko, hanyar da za a yi maganin dabarar da sauransu. Idan Allah ya sa website ɗin LinkedIn ya buɗe, ga website ɗin nan, ga link ɗin nan kuna ganin shi a sama. Ku tabbatar wannan shine linkin da ku yi amfani. Sai mutum ya je wajen da aka ce article inda na zagaya yanzu article. Can mutum zai danna. Ya jira abin ya buɗe. Bayan ya jira abin ya buɗe, so a nan mutum zai rubuta title. Title ɗin a nan ɓangaren. Kamar yadda ni ma na nuna muku yanzu. Nan mutum zai rubuta title. Nan kuma za ka rubuta duk wani abubuwan ka haka. Misali, an fahimta? At mentions ma duk za a sa su a nan. An gane? To bari nuna muku yadda abin yake. So na farko title za mu fara da shi. Misali ka rubuta title ɗinka cewa wannan maybe problems about misali attendance, maybe powered. An gane? Ana mutum zai rubuta problem ɗin shi. AI system.
an gane, an fahimta. So bayan mutum ya gama, so nan mutum zai rubuta bayani. Duk wani bayani da mutum yake da shi sai ya rubuta shi misali. An gane? So idan mutum ya gama duk bayanin da zai rubuta, kamar ni zan ba ku misalan nawa. Bayan na gama rubuta duk wani bayani da zan rubuta, so a misali tunda ina da shi already ana ajiye, ɗauko shi kawai zan yi. Okay. So wannan shine problem. Kun gani komai da komai na gama nawa. Idan mutum ya gama, sannan kamar yadda suka ce, sai ka zo ka yi amfani da at 3MTT Nigeria. An gane? Sai kuma sai ka zo at NITDA. An gane? Nigeria. Sai kuma mutum ya zo at ISH. An gane? Towa. An fahimta? At IHS Towa. IHS. Haka, an gane? To kamar yadda ka rubuta sauran din. Idan mutum ya gama rubuta duka wannan abubuwan, mutum ya gama sai ya zo kuma ya rubuta hashin shi. An fahimta, ana bibiya da hash 3 my 3MT my 3MTT. An gane? Hash again 3MTT weekly reflection. Wannan shine dai bayanin da mutum zai yi. Wannan suna da muhimmanci, dole sai ka sa su. Tunda su da kansu suka ce a nan wajen mu bi instruction ɗin. Yanzu muna mataki na 2. An gane? So mataki na 3 suka ce use hashtag. An suka ce me? Yawwa. Wannan dole sai an sa craft a compelling social media caption to promote your article across all platforms. So wannan shine yadda ake rubuta na LinkedIn. An gane? Sai babban waje ku tabbatar kun ɗauko wani hoto da kuke da shi wanda kuka haɗa ko through graphic design ko wani abu wanda is 100 and 1920 by 10,080 pixels. An gane? So za ku iya uploading in shi kamar ni already ina da nawa, sai na uploading nawa. Mu jira ya gama loading. To sai mutum ya uploading nashi. Done. Shi kenan. Idan mutum ya bi wannan matakan duk zai uploading abun shi ba matsala. An gane? To wannan shine iya abin da zan iya faɗa. So next thing abin da mutum sai mutum ya je Medium. Tunda kun ga abin da suka ce me? O suka ce a nan wajen. O kun gani? Wannan suka ce ba dole O Medium. So shi ne ake amfani da Medium kawai application in ne ake downloading. Don kun download application sai ku je ku buɗe application ga shi na nan.
So yana buɗe application a ce yanzu kana inda mutum zai je nan ƙasa, write an article. Idan mutum ya danna sai ya gama rubutun shi. Nan ana dannawa ne domin mutum ya ƙara girman rubutun. Nan ana dannawa don mutum ya canja yanayin rubutun. An gane? To. Nan ana dannawa don mutum ya amfani da lambobi daban-daban. Nan kuma haka. An gane? Nan kuma ana amfani da shi page break na art. An fahimta? So sai mu ƙarasa. Shi ma the same thing za ku rubuta title ɗinku. In kuna son title ɗin ma ya zama babba. An gane sai ku yi highlighting ɗin abun. Sai ku danna nan ɓangaren kamar yadda na nuna muku ɗazu nan. Duk wanda ya danna nan ɓangaren, to abun shi zai ƙara girma rubutun. Kun gani? Ya ƙara girma. So sai mutum ya dawo ƙasa ya ci gaba da rubutun shi. An fahimta kamar yadda ya daina daga farko. Mutum zai iya copying kuma ya yi pasting duk abubuwan da yake so. In kana da already ni da yake na riga na rubuta nawa, kawai dai pasting zan yi. Alright. Idan mutum ya gama pasting sai ya dawo ƙasa. Idan mutum ya dawo ƙasa sai ya danna wannan for page break. Yanzu zai nuno page break yake indicating. Sai mutum ya danna. Kun ga wannan abin da ya nuno? Yana nufi an yi breaking page. An gane? To. Sai mutum ya amfani da art. Wannan art nan sai ya rubuta suna 3MTT. A nan babu 3MTT Nigeria. Mutum ya choose wanda yake so. Art sai mutum ya choose needs da. Nigeria. So kun ga ba kamar wancan ba ne. Art IHS Towers shine kaɗai yake nan. An gane? Bayan mutum ya rubuta wannan sai ya je ya rubuta hash. My 3MTT. Hash 3MTT wakilin reflection. An gane? So mutum in ya gama nan sannan sai ya je wajen preview ɗin nan. Ga shi na ana. Sai mutum ya danna preview ɗin nan. So in ya gama anan zai zaɓi topics ɗin. Menene about it? Sai zaɓi publication ɗin ma. So mu je wa topic farko. Ni my topic is about artificial intelligence. An gane? So sai mutum ya danna. Muga ko akwai 3MTT? Babu. Muga ko akwai Nigeria 3MTT? Shi ma duk babu. An gane? So in mutum ya gama adding topic sai danna save kawai. Publication shi ma mutum ya je save. Idan mutum ya gama sai mutum sai danna publish now. An gane? So idan mutum kuma ya danna publish now kamar yadda kuka ga nayi a nan wajen. Idan na je nan da na danna nan na je wajen. Sannan bayan haka da na je under stories. Ga shi nan. Wannan shine abin da nake da shi under stories. An gane? So bayan na je under stories sannan sai me? Sai na danna wannan dots nan guda uku. Da na danna sannan sai na danna share nan. In na danna share zan ɗauko linkin nan. Sannan sai na danna copy link. An fahimta? To zan copy linkin nan. So wannan shine na yi copy linkin wannan. Shi ma haka zan nuna muku yadda za a yi na LinkedIn.
linkin because it's very important. Rubuta shi, ɗauko linkin ya fi komai muhimmanci. Mutum ya tabbatar ya ɗauko linkin. Yana da muhimmanci mutum ya tabbatar ya ɗauko linkin. Ni yanzu da na gama nawa, so da na je under profile ina, zan je under activity, under profile ina LinkedIn. Wannan shine profile ina, kun ga na buɗe profile page ina. An gane profile ina ne nan. So da na je under activity, ga shi na under activity na. Ga articles ina, ga post, an gane? So zan yi clicking article ina, shine wannan. Da article ina yana buɗewa, in jira ya gama buɗewa. So sai na yi clicking nan ɓangaren, dan na yi je na karɓo shi. Da na yi clicking zai nuno. To a nan wajen sai in danna copy link to post, an gane? To sai in je in danna. Jira ya nuno. Copy link to post, an gane? To yanzu ina da link guda nawa? Ina da link guda biyu. Ina da link na Medium, ina da link na LinkedIn. So sai mu je mataki na uku. Na san bidiyon ya ɗan yi tsayi, amma da haka za ku gane me ake yi. So a nan sai me suka ce? Mun gama nan, an gane? Suka ce banda nan kuma sai suka ce me? Submit the link to your published article on your weekly reflection form. Now, so duk mun gama nan, mun yi wayan nan. So yanzu amma abin da ya rage mana, za mu je nan 6 nan, na shidan nan, kun ga na shidan nan. Suka ce craft a compelling social media caption to promote your article across all platforms. So yanzu za mu je social media mu. So idan mutum ya shigo Facebook kamar yadda ya kamata, sai mutum ya je danna post ɗin nan, inda ya nuno plus ɗin nan. Zai je danna shi. Idan mutum ya danna, so the phone is a little bit slow. So mutum zai danna nan, sai danna post sana. Okay. An gane? Bayan mutum ya danna post sai danna what's on your mind. Kawai ka duba sai ce, ko ka ce these are links to my written articles on the problem notice. Came up with a solution as it was by GMTT Nigeria. An gane? So wannan link ɗin nan da mutum ya sa guda biyu ne wanda yake da shi ɗin nan. Mutum zai zo da na farko, sai pasting ɗin shi na Medium. Sannan na biyu shi ma sai ya sa shi. Ana ganewa dai. To sannan idan mutum ya gama, sai ya je at TT
at IH chess tour. Sai mutum ya jira ya loading. 3M kamar yadda nake rubuta TT Nigeria. Nigeria at IH Tower at Niti da Nigeria, wanda na saba ma rubuta kuma suna wannan ina. An gane? To, at an gane? Duk wanda na saba rubuta shi za su ta nuno mun shi. So wannan shi ne. Sai wannan sai mutum sai je hash shi ma. Hash my weekly reflection. Hash my 3MTT. An gane? So idan mutum ya gama da wannan sai ya je ya danna post nan. An fahimta? To, okay. So bayan na danna post yanzu sai mutum ya je nan wajen ellipsis ɗin nan kamar yadda ya gansu a nan ɓangaren. Idan ya je wajen ellipsis ɗin nan sai ya je wajen copy link ɗin nan. Sai ya danna. Shikenan. An gane? Okay. Sai mutum ya je back to asalin wannan ɗin shi. Asalin inda form ɗin yake, inda aka ajiye post ɗin, ya yi loading. Idan mutum ya je back to wajen inda abin yake, sai mutum ya clicking form on. Linkin form ɗin gashi na clicking forms.gl ɗin nan, GLE ɗin nan. Kun ga linki ya nuno? Forms.gl ɗin nan. Shi mutum zai clicking. So bayan mutum ya yi clicking ya zo nan gashi na a nan ɓangaren, sai ya je daidai wajen submit link ɗin nan. Sai ya danna. An gane? In kuma mutum bai ga link ɗin shi ta wannan hanyar ba, sai mutum ya danna ya riƙe. Har sai paste ɗin ya bayyana. An gane? So haka mutum zai je ya cike. A nan wajen mutum ya sa email ɗin shi nan kamar yadda ya ce. Bayan email shi mutum ya sa sunan shi a nan. Email ɗin ku tabbatar ɗin wanda kuke amfani da shi ne na 3MTT ne a nan. An gane? Cohort ɗin shi mutum ya selecting cohort ɗin shi. Fellow ID ɗin mutum ya tabbatar fellow ID ɗin shi ɗaya ne da wanda ake bayarwa. Na fellow ID da 3MTT suka baka. Ga nawa nan. Mutum ya choose 3MTT community ɗin shi, which is very important. 3MTT community ɗin shi. Sannan bayan haka mutum ya sa phone number ɗin shi kamar nawa haka. An gane? So mutum ya gama komai sai danna submit. So a taƙaice wannan shine bayan da zan baku. Allah ya bada sa'a. Allah ya